Gimba Production. Ni ƙaunata wallahi kina birge ni. Yau kin ga rashin gamo da rayuwar kishi ya saka na a zazzabi. Na yi neman magani na sha zuciya da ido su iyo gani. Na yi fama da ɗawainiyar san ki tintini na san kin gani. Zazzabi daga safe zuwa dare za ya karni rike ni kina gani. Yarin da ta zuciya da ke take yin sakar rayuwa. Tausaya mai da ke na gani ki so ne karki bar ni a tarkon rayuwa. Ki tallafa mini mai tsora ki so ni zuciya ta iyo mini lallami. Inda dama tuntuni na kosa ki bar ni ko zan sha ɗimi. Wani so ki biye musu ni da ke kiyo fahimta zan zama jarumi. In zamo maki bango madangina ki jingine ne jikin da ta sarrafi. Na jingina ƙauna ta mini nauyi ta shiga zuciya na gani. Salalura ne wani lokaci farin ciki ne da ke cika zuciya. Wanda ya san so baya fushi kuma baya damuwa. Murmushi ki nake cire damuwa a zuciya. Samun ki ya san mini garkuwa da lafiya. Ni da ke son bara tantama, bara wata shakka kin gama. Komai kika ce mini an gama, dole ne ma miki hidima. So tsuntsu ne tashi yake sauka inda ake yin natsuwa. Na tabbata cewa inda nisan ba kya damuwa. Yau dole na bayyana gaskiya, mai murmushi mai kyau na idaniya. Sarauniya ta baki da damuwa, da so miki bana zamiya. Kin shige so aure na sani ki ce na turo tabbas an gama. Baby an gama.